Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Har wa yau dai ban gushe ba, ina kira ga abokanaina da al'umma kasar Hausa masu harkokin cryptocurrency. Dan Allah dan Annabi, idan na burge ku ko kuma ina fadar ra'ayin ku, ina so ku dinga danna mun subscribe a wannan channel domin ni ma in samu dama da zan cimma nasara wadda zan ci gaba da kawo muku bayanai akan harkokin cryptocurrency. Sannan kuma ci gaba da karfafa muku gwiwoyinku game da harkokin crypto, cewa cryptocurrency gaskiya ne, ba ƙarya bane. Cryptocurrency gaskiya ne, harka ne na kuɗi, yakan faru dama a dukkan kowane bayan wani lokuta na zamani, cewa akan samu sauyi a yadda ake gudanar da harkokin hada-hadan kuɗi. Kuma a wannan zamani namu, abinda ya kasance blockchain ko cryptography ya kasance ya zo mana ne da wasu sauyuka da suke zuwa a harkokin cryptocurrency. To kuma ina son sanar da ku a nan cewa ƴaƴan uwana al'umma ƙasar Hausa, mabiya masu harkokin finance, ku sani cewa finance ba ta kusa ta kasance a kasuwannin duniya. Har suna ma ba da bayanai cewa idan baka cika waɗansu sharuɗoɗin da ake kasancewa ake cikawa na izuwa ga mainnet ba, ka koma kan application naka ka danna, ka duba mainnet checklist, ka tabbatar da ka cika waɗannan sharuɗa da suka kai guda 7 zuwa guda 8. Duk da cewa ni da nake muku bayanin nan har yanzu ban kai waɗannan matakin ba, amma ina ma ƴan uwana waɗanda suka kai waɗannan matakin har suka samu daman yin KYC, ina muku murna, ina taya ku murna. Allah ya taya ku riko, mu ma kuma da mu iso gurin da kuke ba, Allah ya kawo mu cikin ƙoshin lafiya. Ina kuma sake jaddada muku cewa dan Allah da Annabi, a wannan channel na mai albarka Ibrahim Sanusi Bala, a TV, ina so ku ƙara danna mun subscription naku domin ya kasance na samu dama gwiwa wadda channel ɗina za ta kasance channel ne wadda take da muhimmanci, take da alfano, take kawo bayanai akan harkokin cryptocurrency. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mu huta lafiya.